Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon mu na yau zamu nuna muku wani website ne, website ɗin da zaka samu maƙudan kuɗi a ciki ba tare da ɓata lokaci ba, sannan kuma ba tare da sai kana da referral ba. So ko kana da referral ko baka da shi, zaka iya samun kuɗi masu yawa a cikin wannan website ɗin. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, zamu wuce ne kai tsaye mu je mu fara wannan bidiyon. So amma kafin mu wuce kai tsaye ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all yadda za ka rika samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora, sannan kuma ka danna wannan bidiyon liking domin hakan yana ƙara mun ƙarfin gwiwa. Ok, na gode, mu wuce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon. So da fari zan ajiye muku link na wannan website ɗin a description na bidiyon nan. Kai tsaye da ka shiga description za ka ga link sai ka je ka register. So yanzu zan yi amfani da link ɗina ne, yana cikin WhatsApp. So kai tsaye bari na je na shiga. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba za ku ga cewar zan je na yi register yanzu nan, sannan kuma na saka Tron a yanzu, kuma na je na cire Tron ɗin a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai ku biyo ni daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin ku ga yadda za a yi abun. So kamar yadda kuke gani wannan shine link ɗina, kana shiga cikin wannan link ɗin kamar haka. So kai tsaye za ka ga zai buɗe maka wannan website ɗin. So da zaran ya buɗe maka website ɗin, a nan za ka rubuta number ka. So kai tsaye yanzu bayan na saka number na kamar haka, nan gurin za ka sa password ɗinka ne. So bari na rubuta password kai tsaye. So bayan ka yi rubuta password ɗinka, kai tsaye za ka danna inda ka rubuta register kamar haka domin ka yi register ba tare da ɓata lokaci ba. Za ku ga cewar registration ɗina ya riga da ya yiwu. So kai tsaye yanzu zan danna login ne domin na shiga cikin wannan website ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani wannan shine cikin website ɗin. Gashi nan yanzu mun riga da mun yi register kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuke gani wannan shine homepage na wannan website ɗin. Daga nan za ku ga cewar an bani kyautan Tron guda 2000. So wannan shine basic account kenan, ga kuma promotion account. So bayan ka gama yin register a cikin wannan website ɗin, kai tsaye za ka je ka saka Tron ɗinka ne a cikin wannan website ɗin. Iya adadin yanda ka ga dama za ka iya saka Tron ɗinka ko guda nawa a cikin wannan website ɗin domin ka dinga cire Tron a kowane rana ba tare da ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuke gani aƙalla za ka sa Tron ne daga abun da ya shafi, misali gashi nan anan suna bayani za ka iya sa Tron daga biyar zuwa sama. Za ka iya sa Tron ɗinka a nan ba ka da matsala. Kullum kuma za ka dinga cire Tron ba tare da ka samu matsala ba. So yanzu kamar yadda kuke gani kai tsaye bari mu je mu saka Tron ɗinmu a cikin wannan website ɗin domin garanti ne insha Allah ana cire Tron a ciki. Kai tsaye idan za ka sa Tron ɗinka, daga nan za ka ga inda ka rubuta register, recharge, sai ka danna akan recharge kamar haka. So yanzu zan je na yi recharging na website ɗin nan ne domin ku ga yadda zan fara cire Tron ɗina tun yanzu. Ok, bayan ka danna filin recharge ya buɗe ma wannan fiska, daga nan za ka ga inda aka rubuta basic account da kuma investment account. So kai sai ka danna inda aka rubuta basic account. So yanzu bayan ka danna shi kamar haka, sai kuma zai kawo ka wannan fiskar. So bayan ya kawo ka nan, a nan sai ka copy link ɗinka, gashi nan copy link. Da zaran ka danna shi za ka ga cewar ya yi copy na wannan link ɗin. So kai sai ka je ka yi recharging na wannan website ɗin. Misali kana amfani ne da Trust Wallet ko Ruko ko Bundle application, duk dai wallet ɗin da kake amfani da shi. So yanzu zan yi amfani da Bundle ne domin na saka wannan Tron ɗin. Zan yi recharging na Tron ɗin da Bundle ɗina. So kai sai bari na buɗe application ɗina na Bundle domin na je na saka wannan Tron ɗin. Ok, bayan application ɗina ya buɗe, daga nan sama za ku kalli inda aka rubuta send. So kai sai zan danna akan send ɗin nan domin na tura wannan Tron ɗin a cikin website ɗin. Daga nan ga send to wallet address. So sai in danna, kai sai zan zaɓi wani coins zan tura, sai na zaɓi Tron. Ok, bayan na zaɓi Tron. Ok, kai tsaye yanzu zan saka Tron guda 20 ne domin mu bada misali. Yanzu bayan na rubuta Tron guda 20.
Ok, bayan na rubuta iya adadin tron ɗin da nake son na saka, yanzu zan yi misali ne da tron guda 20. Daga nan zan danna withdraw, so kai sai a nan zan saka wannan wallet address ɗin da na kwafo. So bayan na saka, daga nan kuma zan danna withdraw tron. So gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine adadin tron ɗin da zan sa, sai na danna confirm withdrawal. So daga nan za su ce na saka password ɗina, kai sai zan saka pin ɗina. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan, yanzu na riga da na tura tron 20 a cikin wannan website ɗin, saboda haka zan koma cikin website ɗin ne. Bayan na koma zan dawo home, sai kuma na yi refreshing na paging ɗin kamar yadda kuke gani. So bari na yi refresh. Ok, so bayan tron ɗina sun shigo, daga nan za ku ga cewar gashi nan tron ɗin da na sa guda 20. So idan na zo filin da aka rubuta mine ɗin nan, so daga nan shine inda za a nuna min total abin da na sa. Gashi nan shine tron 20 na saka. So yanzu kai tsaye mun gama duk wani abun da za mu yi akan wannan website ɗin. Abun da ya rage kawai shine mu fara cire tron. Duk rana za mu dinga cire tron ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Kai tsaye yanzu za mu fara cirewa ne tun yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Daga nan inda aka rubuta withdraw ɗin nan, kai sai za ka danna a kai kamar haka. So bayan ka danna filin da aka rubuta withdraw, daga nan za a nuna maka limit ɗin da za ka iya cirewa. Gashi nan daily withdrawal limit 1.000 TRX. So shine abin da zan iya cirewa, kuma duk rana zan cire wannan ba tare da ɓata lokaci ba, kuma zai shiga cikin wallet ɗina kai tsaye. So yanzu daga nan za ka bar number ka inda aka saka number ka, sai kuma filin withdrawal address ɗin nan sai ka koma cikin wannan wallet ɗinka, wallet ɗin da kake tara tron ɗinka a ciki. Bayan ka shigo kamar haka, sai ka je ka yi copy wallet address. So kai sai zan danna inda aka rubuta receipt ɗin nan. So wannan shine wallet address ɗina, sai na copy. Bayan na copy kamar haka, sai na je na yi pasting a cikin website ɗina. So daga nan zan saka wannan wallet address ɗin a nan. So bayan na yi pasting, daga nan filin ga nan inda aka rubuta filin number na ɗin nan, kai sai zan cire wannan number, sai na rubuta iya abun da zan cire. So 1.0000. So kai tsaye wannan shine abun da zan cire duk rana. So bayan ka gama cike wa'annan bayanan gaba ɗaya, daga nan za ka kalli inda aka rubuta submit gashi nan. So kai sai ka danna akan wannan submit ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga ya rubuta success. So kai tsaye yanzu na cire wannan tron ɗin, sai kuma gobe zan ƙara dawowa na sake cirewa. So duk rana za ka dinga cire wannan tron ɗin, kowane rana za ka shiga ka cire. So wannan inda kuma kuka ga aka rubuta basic account ɗin nan, sorry kai promotion account gashi nan, wannan promotion account ɗin nan bari mu buɗe shi ku gani. So wannan promotion account gashi nan, daga nan za ku ga 0.000. So wannan za ka ga tron ɗinka ya hau ne a nan idan ka gayyaci wani. Duk wanda ka gayyata, so kai tsaye za ga an tura maka da tron a nan cikin promotion account ɗin nan. Sai kuma na gaba za ku ga gift account. So wannan gift account ɗin idan ka yi recharging na tron, za su baka kyautan tron guda 2000. So kamar yadda suka rubuta a nan shine abun da za su baka. Yanzu misali bari mu gwada cewa za mu cire wannan tron 2000 ku gani. So bari na koma can, na ɗan fita. Ok, so gift account, so bari na rubuta 2000. 1 2 3. Ok, so kai sai in ce zan danna submit kamar haka. So za ku ga cewar gashi nan suka ce sai na yi recharging na tron akalla guda 199. So tron 200 dai kawai za a ce. Idan ka saka tron 200, za su baka kyautan tron 2000 nan. Za ka yi withdraw ɗin shi a rana ɗaya, shi kenan shi kuma ya wuce. Sai dai ka ci gaba da cire basic account ɗin nan da kuma promotion account gashi nan. Duk wanda ka gayyata, daman na faɗa muku anan za ka ga cewar sun baka kyautan tron, wanda shi ma za ka iya cire shi a duk lokacin da ka ga dama. Duk lokacin da ka ga ya shigo, za ka iya cirewa tun a lokacin. So amma abun da
suke da bukata shine kullum zaka iya cirewa ne sau ɗaya a rana. Idan ka cire yau sai after 24 hours kuma zaka sake dawowa ka cire. Ku yi rijistan wannan website ɗin, yana da kyau saboda ya fi sauran website ɗin da dama bayar da TRON. Saboda wannan idan ka yi recharging za ka ga cewar suna ba da 5% ne, saɓanin sauran website ɗin da su kuma 3% suke bayarwa. So kun ga wannan idan kuka yi rijistan shi za ku samu TRON mai yawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna min alamar subscribe domin ci gaba da kasancewa da ni, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku rika samun sababbin bidiyoyi na masu amfani da zarar na ɗora. Na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.